Jannatan wa Harira kashi na 3. Bismillahirrahmanirrahim. Mama Zulai ce ta shigo ɗakin ta ce, "Ina wuni Aminu, na kawo maka abinci?" Jin bai amsa mata ba ya sa ta mai da kallonta gare shi. Ta ga yana ta murmushi, gashi kwance yana kallon silin. Jiyawa ta yi ta fita, ɗakin Mama Lare ta shiga da sallama. Mama na zaune ta amsa mata sallamarta. Shiru Mama Zulai ta yi, sai da Mama Lare ta ce mata, "Ina fatan dai lafiya, kin shigo kin yi tsaye baki ce komai ba." Mama Zulai ta ce mata, "Wallahi lafiya kalau, yayansu ne Aminu ya dawo, to na shiga na ce mashi a kawo mashi abinci, bai ce min komai ba, amma kuma na gan shi yana ta murmushi." Dariya Mama Lare ta yi ta ce, "Allah ya sa dai lafiya, a lafiya kalau fa, ina fa ganin ya fara soyayya ne." Soyayya kuma? Wace mai sa'a ce haka? Allah ya bata nasarar fasa wannan dutsen. Dariya Mama Zulai ta yi ta ce, "Aiko an samu mai gudumar fasa wannan dutsen. Wai Aminu ya fara soyayya, aiko da zan fi kowa farin ciki, zan fi kowa murna. Muddin aka samu 'yar sa'ar da ta yi nasarar shiga zuciyar shi." Tashi Lare ta yi, Zulai na biye a bayanta. Suka shiga ɗakin da sallama. Bai amsa musu ba, kawai sai murmushi yake yi. Shi kaɗai, abin ma dariya ya basu. Dariyarsu ce ta sa ya dawo hayyacinsa, ya ce, "Mama na, ke da Mama Zulai, me kuke wa dariya?" Mama Zulai ta ce, "Yaya Aminu, wace ce wannan? Da Allah ka faɗa mana sunar 'yar sa'a nan." Cikin jin kunya ya ce, "Bari na yi sallah, idan na dawo zan faɗa muku." Mama Larai ta ce, "To fa, zancenki da ƙamshin gaskiya." Zulai wata fata kwamashe zuciyar ɗan naki. Zulai dariya ta yi ta fito cikin ɗakin ta zuba mashi ruwa a buta kafin ya fito, sai gashi sanye da irin kayan da ya cire, ta miƙa mashi butar haɗi da ɗan durƙusawa. Murmushi yayi ya ce, "Mama Zulai kenan, ya ce ki daina duka min, amma kin ki ko?" Dariya ta yi ta ce, "Yaya Aminu kenan, na riga na saba, shi yasa wallahi zai fita ya ga kayan shi cikin bokiti kamar yadda ya bar su." Ya ce, "Mama Zulai, ina Mashkur?" "Ina ga baya gidan nan, wani abu kake so?" "Dama kayan nan nake so ya sayo omo ya wanke min." "Ayya, to bari na sa a kira shi sai ya wanke maka." "To na gode," ya ce. Ya fita. Cikin sauri ta ɗauki bokitin ta fara wanke kayan. Ita dai tana son farin cikin Aminu, haka take mashi aiki kamar shi ne mijinta ba malam ba. Jannat zaune take gaban Mama ta kasa cewa komai. Gumi kawai na tsatsafo mata duk da esin da ke a kunne a ɗakin. Mama ta ce, "Kin ga, faɗa min me ke damunki? Baki da lafiya ne?" Ta girgiza mata kai, alamun a'a. Taba jikinta Mama ta yi, ta ji sanyi sosai. Ta ce, "Cikin ƙawayenki wata ta rasu?" Shi ma ta girgiza mata kai, alamun a'a. "To me ya faru? Gashi kina zufa kuma na ji jikinki da sanyi." Bashewa da kuka Jannat ta yi. Mama ta ce, "A'a, ban son iskanci, miyar kuma na kuka. Ki buɗe baki ki magana, ina ci tambayar ki kin kice min komai kin min shiru. Girgiza kai kike yi kamar wata ƙadangarwa ko kuma wadda aka yanke wa harshe." Daga kai Jannat ta yi ta ce, "Mama, ki yi haƙuri. Wannan fitar da na yi, na buge wasu ne da mota." Mama ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Su ne suka mutu?" "A'a Mama, ina ga basu mutu ba, an kai su asibiti. Na ji yana cewa a kai su asibiti." "Wallahi Mama, na ji tsoro sosai." Rungume ta Mama ta yi tana bubbuga bayanta, alamun rarrashi. Kwashe komi ta yi ta faɗa wa Mama. Mama ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Mun gode wa Allah." Jannat ta ce, "Mom, wallahi har yanzu ina jin motsin hannunsa a kan fatata. Mom, wallahi da ya kama hannuna sai da na ji kamar hannunsa ya nutse a cikin jikina. Ba iya fatar jikina kaɗai na ji shi ba, har tsokar jikina da ƙashina nake jin shi Mom. Har bugun zuciyarsa na ji a tawa zuciyar. Mom, ina jin gudun jininsa a jikina." A lokacin da yake rike da hannuna, da ya cire hannunsa a nawa, ji na kamar an zare wata gaba ta jikina. Mom, ban sanya aka yi ba, ni dai kawai na gani ne a gida kawai. Mom, me ke faruwa da ni ne? Mom, idanuwansa da na kalla ba tsana ko rashin sani na gani ba. Na ga mamaki a shimfiɗe a kan fuskar shi. Mom, wallahi duk yadda nake kama da dadi, wannan ya fi ni kama da dadi na.
Wallahi mom, da kun taɓa haifuwar wani kafin ni ko bayan ni, da na tabbata da wannan ɗan uwana ne. Kawai dai na ji ya kira ni da wani suna, wai Harira. Gaban mom ne ya faɗi. Ta ce, tsoho ne? A'a, matashi ne, amma ga alama baya da aure. Zai iya kai shekara 35 haka, ko kusa. Momi ta ce, kin tambayi sunansa ko kin ji an kira sunansa? A'a mom, Jannat ta faɗa. Momi, ban ji an kira sunansa ba, kuma a halin da nake ciki ban samu damar tambayar sunansa ba. Ina ga kamar ya san ni ko ya san wata mai kama da ni, shi yasa ya kira ni da sunanta Harira. Hakan kaɗai na ji ya faɗa, mom. Cikin tashin hankali, Momi ta tashi, ta fito ɗakin Jannat, ta nufi ɗakinta, ta shiga, tana neman wayarta. Cikin tashin hankali. Ɓangaren Aminu kuwa, shigowa ya yi bayan ya dawo sallar azahar, ya tarar da Mama Zulai na shanya kayan shi, ya ce, Mama Zulai, ba na ce ki daina yin min aiki ba? Kin san idan baba ya gani zai min faɗa. Aminu kenan. Ba abin da malam zai yi don na yi maka wanki. Ai rashin uwa ke sa a yi uwar ɗaki. Don ba na da aiki shi yasa na yi maka wanki. Don na ga Mashkur baya nan. Murmushi mai sanyi ya ce, na gode sosai. Hajara ce ta fito ɗakinta, ta ce, ka wuce ciki, ƙananka Habibu da matarsa sun zo jin ka dawo, sun zo ganinka. Cikin farin ciki ya ce, ɗan uwa mai daɗi kenan. Ina surukartawa? Mama Hajara ta ce tana ɗakin a Shibulo. Ƙannanka mata ma sun zo da yaransu, suna babban ɗaki. Takawa ya shiga babban ɗaki, a nan ya tarar da ƙannan nasa mata da yaransu. Nan Amina da Khadija da Fatima suka tashi suna ga yaya sannu da zuwa. Yayanmu da fatan ka dawo lafiya. Yaran nasu ne kowa yana gaishe shi, nan ya ce, ina uwar surutu, ko ba ku zo da ita ba ne? Dariya Amina ta yi, ta ce, yaya kenan. Da ita muka zo, amma sun fita tare da Habibu. Dan Habibu tare da matarsa ya zo. Tana ɗakin mama a Shibulo, ta je yin sallah. Nan ya zauna suka ɗan taɓa fira, sai ga Habibu tare da wata kyakkyawar yarinya mai kyau, irin kyawun nan mai sanyi. Tana ganin Aminu ta rugo da gudu, ta yi tsalle ta rungume shi tana cewa, kawo babba, wallahi tun safe na so zuwa, mama ta ce sai na je makaranta, ashe abun bakin ciki zan gani a makarantar. Wallahi abokiyata kuma babbar ƙawata, masoyiyata, jinin jikina. Malam Ƙaƙa'u ya zagwaɗe mata kamar wanda Allah ya aiko shi. Haka ya kama jibgarta har sai da ta yi fitsari. Wallahi kawo, ni kaina sai da na kusan suma saboda tsoron dukan da yake mata. Cikin jimami Aminu ya ce, ka na tausaya ma wannan yarinyar. Kai dai bari, abun babu kyau sai wanda ya gani ma. Yawwa kawu, ina da magana da kai. Wai kai haka za ka tabbata ba za ka yi aure ba? Wallahi kawun ƙawata ya yi aure, ta kawo min dibilan da cincin. Amma kai da na tambayi mama yaushe za ka yi aure, ta ce ba ta sani ba, idan na haɗu da kai sai na tambaye ka. Dariya ya yi sosai, har da rufe fuska don ya ji kunya saboda malam ya shigo ya ji firar tasu. Dariya ya yi irin tasu ta manya, ya ce, to ka dai ji abin da Fauziya ta ce, ka ba ta amsa. Fauziya saukuwa ta yi tana cewa, la, tsohon mijina mai furfura. Ya ce, babban matata, sannan ki da zuwa gidana. Ni kan ba matarka ba ce, ni matar masu sabon jini ce. A da nake dai matarka, yanzu kam na ma saki 3, don yanzu likkafa ta ci gaba, kai ya fito cikin kwali, ga matanka nan su 4, ka ji da su, ni kam na yi nan. Wucewa ta yi tana cewa, kawo, babba zan dawo idan tsohon nan ya fita na karɓi tsarabata. Mamanta Amina ta ce, zan maki dukan tsiya, baban nawa ne tsoho? Dariya suka yi. Malam ya ce, to yanzu dai gashi ka dawo, ya kamata ka yi aure don Allah. Ka duba ƙaninka Habibu, gashi nan yanzu ya yi aure. Baba zan yi, shi ma ya dawo da ni. A Shibulo ta fito tare da matar Habibu. Gaishe da shi matar Habibu ta yi, ya amsa cikin fara'a, yana sa wa auren nasu albarka. Cewa ya yi kowa ya zauna. Nan take kowa ya zauna don kowa ya ƙagu ya ji maganar auren Aminu. Mama Zulai ta sake tambayar shi, ‘yar ina ce, miye sunanta? Bayan sun zauna cikin natsuwa ya ce sunanta
Harira, amma yau a hanyata ta dawowa na ga wata mai kama da ita sak, sai dai ita ina ga 'yar masu kuɗi ce dan a cikin mota take. Ta ce sunanta Jannat. Nan ya kwashe komai ya faɗa masu har musuluntar da wayannan azzaluman suka yi. Malam ya ce, amma ka san ba a yaƙi a wannan wata mai alfarma ko? Ya ce, baba ba yaƙi ba ne wannan, faɗa ne, saboda yaƙi ana yin shi ne tsakanin gari da gari ko ƙasa da ƙasa ko ƙabila da ƙabila. Amma wannan tsakanin mutanen daji ne da manoma, kuma an yi nasara tunda fiye da mutum 200 sun musulunta. Allahu akbar, kowa ya ce. Sannan ya ce, zancen Harira kuma a can dajin Ilela akwai wani daji da ke mararraba da Nijar da Najeriya. To a cikin dajin muka shiga muna farauta. Mun fara kama dabbobin ciki sai muka faɗa hannun wasu mutane. Ashe dajin nasu ne. Suna da wata sarauniya mai tsananin ƙarfi da tsafi. Shigar mu cikin dajin, ashe an ɗaure dajin sai dai a shiga amma ba za a iya fita ba. A cikin dajin akwai kayan marmari masu kyau don har su sai da muka iba don mu ci. Kawai muka kasa fita. Muna ta kewaye-kewaye a cikin dajin. A nan wasu macizai suka kewaye mu, sai ga mutane sun fito a bayansu. Su ma sai suka kewaye mu, kowa da kibiyarsa, da wasu kalar tufafi ruwan ganye, da wani tsawon abu a goshinsu mai siffar maciji sai haske yake yi. Haka suka ta samu gaba har gaban sarauniyarsu. Haɗa idanuwa da muka yi da ita sai da naga kamar gwaggota ce Huraira tsaye a gabana. Sai dai wannan ba ta da jiki kuma baƙa ce mai kyan gaske, sannan budurwa ce, iyakarta shekara 17. Umni ta bayar da cewa a rufe mu a cikin kurkukunta. Haka suka saka mu a cikin kurkukun tsawon kwana 3, sannan aka fitar da muwa. A nan aka ce waye babba a cikinmu. Na ce ni. Aka fidda ni aka mayar da sauran cikin kurkuku. Aka bani kwakiyata. Nan take aka fitar da jarumai waɗanda duk kamo su aka yi kamar yadda aka kamo mu. Aka ce duk wanda ya yi nasarar kashe abokin karawarsa ya tsiratar da kansa. Idan yana son ya tsiratar da mutanensa to zai sake karawa da wani jarumin a ciki. Idan ya kashe shi to ya tsiratar da mutanensa, ma'ana 'yan uwan tafiyarsa. A nan kowa ya ja abokin karawarsa aka fara gwabzawa. Na lura wanda nake faɗa da shi yana da asiri a jikinsa. Hakan yasa na karanta Ayatul Kursiyu a bayyane. Nan take har sarauniyar sai da jikinta ya kama rawa, suka toshe kunnuwansu. Hakan yasa bayan na gama karatun na sara mashi kwakiyata a wuya. Nan take kansa ya faɗi ƙasa. Na ƙara karawa da wani, nan ma na raba shi biyu. Hakan yasa aka kama ni aka kai ni gaban sarauniyar nan. Sai ta tambaye ni, "Me sunanka?" Na ce, "Aminu." Ta ce, "Wa'yanne kalmomin tsafi ne ka karanta yanzu?" Na ce, "Ba kalmomin tsafi ba ne, aya Alƙur'ani ce." Nan ta ce, "A je da niyya wani guri," don ta tabbatar da duk wanda ya shiga baya fita. Don an ce ba a taɓa saka wani bil'adama komi ƙarfin tsafinsa a ciki ya fito. Wata babbar rijiya ce aka jefa ni a ciki. Akwai wata babbar zakanya wadda ban taɓa ganin zakanyar da ta yi girmanta ba. Bayan an jefa ni cikin rijiyar na fara ƙoƙarin kare kaina, domin na fahimci ba yunwa take ji ba, kawai so take ta ga ta raunata ni. Bayan na jima ina kare kaina, na ji na fara gajiya. Hakan yasa na fara kai mata nawa martanin. Na fara kai mata sara tana gocewa. Tsalle na yi na taka turken da take ɗaure da shi na yi sama sosai. Na ce Bismillahirrahmanirrahim, na sauke kwakiyata a tsakiyar kanta. Nan take na ga ta rabe gida biyu. Nan na ga kowa hankalinsa ya tashi, suka zuba makamansu suka durƙusa kan gwiwoyinsu. Buɗewa aka yi na fito daga cikin rijiyar. Ashe komai da ke faruwa suna gani a allon tsafinsu. Na aka kai ni wani guri ni da abokaina. Aka kawo mana abinci muka ci. Muka yi wanka. Bayan mun gama hutawa, mun gabatar da sallolin da ke kanmu. Muka yi sallar isha duka a tare muka kwanta. Cikin dare aka shigo inda muke. Aka ce na zo sarauniya na nema na. Na tashi na bi bayan ɗan aiken har muka isa
fadarta. Tabbas fadarta babba ce, ta sha ado, ga macizai nan ta ko'ina suna sun koyar da kai gare ni alamun jinjina. Na tarar da ita cikin fararen kaya, komi na fadan fari ne, macizan ne kawai baƙaƙe, amma na kusa da ita farare ne macizan. A nan ta nuna min kujera ta ce na zauna. Bayan na zauna ta ce, ni sunana Harira, ni ce sarauniyar wannan gari baki ɗaya. Wannan ɗan uwana ne Hari. Ta nuna min wani ƙaton maciji baƙi, shi ne ɗan uwan nata. Ta nuna min wata macijiya fara, ta ce ita ce matar ɗan uwan nata. Macijin zuwa ya kewaye ni yana kallon idanuwana, ni ma haka. Gama kallona da ya yi, ya koma kusa da ita ya tsaya. Ta ce, ɗan uwana ya aminta da kai. Tasowa ta yi ta ƙaraso wajena, ta zauna, ta kamo hannuna. Nan na ji irin abin da na ji da na riƙa hannun Jannat a yau. Cikin sanyin murya ta ce min, tabbas tana sona, kuma ni ne wanda za ta aura. Na ce mata, ni ba zan aure ta ba saboda ba addininmu ɗaya da ita ba, sannan ita mai tsafi ce. Cewa ta yi za ta shiga addinina don ta aure ni. Yanzu dai ita ma musulma ce, kuma yanzu haka tana jiran dawowata don na je a ɗaura aurenmu. Alhamdulillah. A nan za mu dakata, sai ku tare mu a shiri na gaba. Kar ku manta, Asrar ne ke karanta muku wannan daddaɗan littafi. Na gode.